لبتها صدقة النبي mai arza kai baki na ku zar dadi domin annabi dan kuta sai dai farta annabi jama'a in ku kai nazari ran aiwa ta bashari ran nan na ma da kori ba shiri dan annabi dan kuta sai dai farta annabi ubun mu nai mana yan kai kira kwano daga a bashi kyautar annabi dan kuta sai dai farta annabi a gida muke yin dandazo na sa in yara na su zo malamai na da za ku zo za ku cika za dan annabi dan kuta sai dai farta annabi dan shekara in ta zago ungon muna yankarago sannan ya ba mu agogo dan murnar ta annabi dan kuta sai dai farta annabi ya Muhammadu kun kana bake ka san barar da nake so nake na zo na bake a fadar ka annabi dan kuta sai dai farta annabi a hakika ni barar bargon ka nake annabi san mayafin ka nake lalaba mun na bake a fadar ka annabi dan kuta sai dai farta annabi sanniya sayyidul kaunain mujtaba sahibul burhani dan gatar rabbani mahmud annabi dan kuta sai dai farta annabi malanta sobar barci nan zaka samu karamci dan dukan fifici yana dare na annabi dan kuta sai dai farta annabi nai ya kamata in tsaya Allah karo shiriya ku ga mu danga ya da bigen nan na annabi dan kuta sai dai farta annabi dan gon majani ya zai Ahmad Rufa'i ya shiriya ya Allah muna bara ka samu ga annabi dan kuta sai dai farta annabi ta kuta sadaka ta annabi dan kuta sai dai farta annabi ta kuta sadaka ta annabi dan kuta sai dai farta annabi ta kuta sadaka ta annabi dan kuta sai dai farta annabi ta kuta sadaka ta